A wannan bidiyon mun kawo muku bayani akan mawaƙi mai salo na daban a masana'antar Kannywood, wanda ya zo da salon shi daban, wato Abdullahi Hamdaz. Don haka ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe. Idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta Abdul TV, muna roƙon ku da ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Kamar yadda kuka san irin bidiyoyin da muke kawowa a tashar Abdul TV, mukan kawo bidiyo ne akan mawaƙan Kannywood, sababbin jarumai, sharhi akan waɗansu manyan fina-finai da wasu abubuwa wanda suka faru a masana'antar Kannywood, da kuma kawo muku sunayen waɗansu mawaƙa wanda ba ku san sunansu ba. To, idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mana alamar like. Don haka mu je zuwa cikin bidiyon. Wannan shi ne mawaƙi Abdullahi Hamdaz, wadda kuka sani, wadda wasu sun san shi ne dalilin fina-finai da aka saka shi, musamman fim ɗin Labarina wanda aka yi na baya, wanda ya fito a Excellency. Wasu daga wannan lokacin suka fara sanin shi, wasu kuma dama sun sani tun can a baya da yake yin waƙoƙin shi, tunda shi yana yin waƙoƙi na irin salon da haka, wadda kuma a yanzu dai a masana'antar Kannywood shi ne yake yin irin wannan salon. Idan ba ku manta ba, Umar M Sharif ya taɓa ɗauko waɗansu daga cikin tsofaffin waƙoƙin da ya sake yin irinsu, wadda daga baya kuma sai ya daina amfani da irin wannan salon. Amma shi har yanzu Abdullahi Hamdaz yakan yi waɗansu waƙoƙi wadda kamar ma ba salon ƙasar mu ba, ya ɗauko wani salo na can na daban kamar irin salon Nijar, da wani salo na daban haka, wadda daman shi gaskiya magana in dai irin waɗannan waƙoƙin ne yana yin irinsu. Dukkanin wanda yake sauraron waƙar Abdullahi Hamdaz ya san yana yin irin waɗannan waƙoƙi. Ga waɗanda ba su san waye ne Abdullahi Hamdaz ba, ko kuma ba su san inda za su samu waƙoƙinsa ba, za ku iya rubuta Abdullahi Hamdaz a YouTube, za ku ga bidiyoyin da yi da kuma irin kalar waƙoƙin da yake yi, ko kuma ku bibiye shi a shafin shi na Facebook. A nan ma za ku ga dukkanin irin abubuwan da yake kawowa. Duk dai ina daga cikin mawaƙan da ake cewa suna kawo update akan mining. Duk dai ana ganin ba kowane mawaƙi ne ke yin irin waɗannan abubuwan ba, amma shi kowa nashi ne, baya daga cikin irin mawaƙan da suke irin waɗansu abubuwa na daban. Shi ba ruwan shi, dukkanin abin da ya san zai faranta wa masoyan shi yakan kawo shi, wadda dukkanin wanda ya kalli irin salon da aka ba shi a fim ɗin Labarina ɗin, za ku ga salo ne na wannan ba ruwanka kawai kowa naka ne, wadda kuma matakin da aka, irin abin da aka ɗauka kenan, wanda shi ne tsarin shi aka ba irin shi a fim ɗin. Wadda shi ma yana yin bidiyo album sosai, yakan yi bidiyon wasu waƙoƙin shi wanda yi, waɗansu kuma sai dai ku same su a wasu shafuka. Wannan shi ne cikakken bayani akan Abdullahi Hamdaz. Mawaƙi ne na daban wanda babu ruwan shi a masana'antar Kannywood, wanda shi ma yakan shiga wasu manyan fina-finai a da, ban san dai yanzu ko yana shiga.